Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa wannan program ko na course namu na social media marketing. So ina yi mana barka da zuwa, kuma kamar yadda muka gani a baya mun yi section A, mun ga abubuwan da ya kamata mu sani akan social media da kuma yadda ma za ka creating page da kuma profile a Instagram da kuma page a Facebook, amma shi kan shi a profile a Facebook. So insha Allah za mu ci gaba da ka section B din. So section B a cikin abin da za mu yi akwai wannan introduction to social media marketing. Shi kan shi za mu san menene social media marketing ne, sai Facebook and Instagram marketing. Za mu ga ya ake yin Facebook da Instagram marketing da matakan da ake bi, sai landing your first client. Abin da ake nufi da wannan landing your first client shine yacce za ka samu client naka a matsayin ka wanda kake so ka zama social media manager, wanda wasu za ka convincing nasu su zamana sun baka aiki kana managing page su na business da kuma page su na personal pages nasu. So insha Allah za mu ga abin da za mu so. Daga farko za mu fara da introduction to social media marketing. Za mu ga me a ciki da kuma me ya ke faruwa a cikinsa. So da farko dai kamar yadda kuke gani, introduction to social media marketing hanya ne amfani da shafukan sada zumunta don bunƙasawa ta da tallata kasuwanci ko kayayyakin wasu. Kamar yadda a ne muku bayani cewa shi kan shi social media marketing shine za ka yi amfani da social media na mutum ko kuma na business wanda wasu suke yi. Misali yadda ne bayani a baya, wasu suna da business nasu a physical suna yin abubuwa, so za ka zo kai kuma ka buɗe masu shafukan sada zumunta, page ko kuma profile a Instagram, Twitter da sauran social media handles, kuma kana bunƙasa masu kasuwancin su ta yadda za ka samu masu customers da kuma tafiyar masu da kasuwancin su a digital form kenan. Su suna yi physical kai kuma kana amfani da kafofin sada zumunta domin ka jawo masu customers da sauransu. So akwai hanyoyin social media marketing kamar yadda kuke gani. Akwai organic marketing, paid marketing da influencer marketing. Yanzu muku bayanin kowanne tare da misalansa. Misali muka ɗauki organic marketing ɗin nan, wannan shine salon kasuwanci a shafukan sada zumunta ta hanyar kai da kanka za ka je ka posting kayan da kake siyarwa a cikin shafukanka na Facebook ko Instagram. Misali mu ɗauki bari in je mana like je let me say Instagram ko kuma Facebook, duk inda dai page ɗin da na ga dama. So zan iya zuwa misali bari in searching, in kuna da Instagram za ku shiga za ku gani, za ka iya kai shi ake kira da, idan kana da Instagram page ko wannan za ka iya zuwa ka shiga shi, za ka yi organic marketing naka, wato kai da kanka za ka je ka rika posting kayan da kuke so. Kamar yanzu misali muka je WhatsApp, mutane da suke hawa WhatsApp da kuma suna sa status a WhatsApp, za ku gani suna sayar da irin shaddoji da turarraka something abubuwa da ya kala su da kansu a cikin number su suke zuwa suna posting wannan abubuwa a status nasu don wasu su gani su siya. To abin da ake kira da organic marketing kenan. Kai kana da page naka na kanka, kana services, abubuwa digital services, kuma kana sai da product zaka kana siyarwa. Ina kokarin in tuna wani baringa ba an duba wannan taron wuta bayare, taron wuta yawwa bayare. So in ka duba kun ga wannan taron wuta bayare tana posting kayayyakin ta ne da kanta a page ɗinta. So kun gani, kun ga wannan taron wuta ne ga kayan da take siyarwa. Wannan shi ake organic marketing. Ita da kanta page ɗinta ne, wannan kuna gani gashi page ɗinta ne 118k followers. So ita da kanta take posting kayayyakin da take siyarwa. Kun ga ba ta ba wasu sun yi mata posting da sauransu ba. To shi wannan ake kira da organic marketing. Kai da kanka ka riga posting kayanka a cikin page ɗinka kana tallata su, to shi ake kira da organic marketing. Sai abu na biyu shine muna da paid marketing. Paid marketing shine tsarin kasuwanci ta hanyar ba kamfani Facebook ko Instagram su yi maka talla da kansu zuwa ga mutane. Misalin wannan shine sponsor ad. Da yawan muna shiga Facebook za mu ci karo lokacin, bari ku ga za ku ga sponsor ad, wato ka biya Facebook wani kuɗi ne. Yace zan nuna muku yace za ku saita sponsor ad ɗinku a Facebook da kuma Instagram gabaki da yace za ka create sponsor ad naka, da za ku gani a bidiyon mu na gaba insha Allah. So za ku ga abin da ake nufi da paid marketing shine idan ina kasuwanci yanzu, amma dole sai kana da page a Facebook za ka yi, da Instagram ne sai kana da profile. So a Facebook kuma page ba za ka taɓa creating page ba sai kana da profile, sai ka buɗe profile kai ma a Facebook. Yanzu mu ɗauka, bari mu baku misalin paid marketing na sponsor. Yawwa misali ku kalli wannan shine page ɗin Ummet Backview English something dai. So a nan ƙasa ku kalla za ku ga sponsored. Kun ga nan wanda aka sa sponsored ɗin nan, to sun biya Facebook ne sun masa talla. Su kan kun gani ba ni na liking page ba sacin ne ba, ina cikin tafiya a page ɗina ne, nan duk ga friends ina ne suke
duba abubuwa. Kuma lokacin za ku kuka shiga Facebook za ku riga ganin irin wannan advert din, za ku ga an sa sponsored a sama, to za ka biya Facebook wani kuɗi ne daga 2000 ma za ta ishe ka, za ka biya su kuma za su tallata maka, za su yi ma mutane nawa za su gani da sauransu. Yanzu muka zo ƙasa kun ga talla ne, kun ga mutanen da suke reacting mutum 10k, mutum 10,000. su in muka rika tafiya za ku riga gani sponsored. Misali in ina tafiya za ku riga gani, so kun ga wani ga Yopa Women's Europe, wannan na bal ne, kun ga shi ma sponsored. Wannan kamfanin ko page din nan sun biya Facebook ne, sun masa tallan page din su, sun masa tallan post din su. To idan kana kasuwanci a still a Instagram ana yin boosting app, za ka iya zuwa kai boosting a page ɗinka ko kai boosting ka post ɗinka da kake so mutane su gani. So duk idan nuna muku yacce za ku saita wannan abubuwan, so shi ake kira da paid marketing. Wato kai da kanka ka biya su kuɗi, ka biya social media handles kuɗi, ko Twitter ko Facebook ko Instagram, ka biya su za su yi maka talla don su tallata maka. Idan post kake so a yi liking da yawa za ka iya biyan kuɗi a yi. Idan so kake a kalli bidiyoyi, in videos kake sawa za a gani sosai. Idan link ko website kake so mutane su je su duba sosai, za ka iya sa duka biya kuɗi. Duk Facebook da kansu za su yi maka, za su tallata maka. So a matsayinka na social media dole ka iya wannan, ka san yacce za ka yi ka saita su. Shi ake kira da paid marketing. So kun ga marketing akwai organic marketing wanda kai za ka yi postin kayanka da kanka a page ɗinka kana tallata mutane suna gani, akwai organic marketing. Sura kuma na biyu na ukun shine influencer marketing. Influencer marketing shine shi wannan yawanci ma kun fi an san shi sosai, shine tsarin da zaka bawa manyan artist, MP ko irin series nan da ake yi na YouTube, haka za ku ga ana ba su tallallika suna sawa cikin fina-finan su. To irin wannan influencer marketing ne. Za ka duba wani irin wanda ka sani celebrity ne sosai da sosai ko blogger ne sosai, za ka ce wani zan baka kuɗi kaza ku yi shi yacce yake tsarin sa, zai maka posting. Da yawa kuka je Instagram ko Facebook za ku gani, za ku ga yawanci irin yan fim nan da mutane yawanci ko yan ball ko bloggers za ku ga suna posting. Misali bari mu duba a Alinu Banga, inshallah akwai yana influencer marketing za ku gani, ko brand ambassador. Idan shi brand ambassadors ne akwai satin wannan din da yake sawa. So yanzu muka duba muka je post din Alinu, so kun ga misali wannan I think yana brand ambassador, kun ga easy adding detergent ne. So in muka duba za ku gani, kun ga so kun ga ko kula extreme arewa, wannan kun ga wannan gidan man ba na Alinu, gidan menene detergent ne, so ba na Alinu bane ba, amma kun ga sun biya shi ne ya masa talla. Yan bal za ku ga manyan yan bal Messi, Cristiano za ku ga duk suna da ana akwai kamfanonuwa da suke ba su rika masu tallallika. So irin wannan shi ake kira da influencer marketing. Zaka duba wani wanda ka sani ya shahara ko dan bal ko wani shahararren dan siyasa haka, sai maka marketing, zai sa maka kayan ka tallata ma a shafin sa. Kun ga Chicas Costas, kun gani sun ba Alinu ne ya rike masa talla. To shi ake kira da influencer marketing. Duka suna cikin tsarin marketing a social media. Akwai organic marketing wanda kai za ka yi sa abubuwan ka post, mutane suna duba, wanda suke following naka za ka rika duba suna gani. Akwai shi kuma paid marketing wanda za ka biya wancan shi kan shi Facebook da kuma social media handles, sai kuma shi kan shi influencer marketing. Wannan su ne tsarin marketing, social media marketing da muke da su. So a nan insha Allah zan tsaya da wannan bidiyon, sai kuma bidiyo na gaba za mu duba mu gani shi kuma yacce za ka yi Facebook da Instagram marketing, wanda za mu ga sanin shi gabaki ɗaya shi Facebook da Instagram ga abinda za mu tattauna insha Allah. So a gaban bidiyo din, na gode, sai Allah ya lama bidiyo na gaba.